Ta yi gudun gara ta faɗa rijiyar zago. Garin son idonta da kuma ruwan idonta ta je ta auro wa kanta wani mugun dodo. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, an yi wata kyakkyawar yarinya 'yar gidan sarki wacce ake kira da Nusaiba. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, ba tare da ɓata lokaci ba, muna so da ka danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. Ga ta nan. Ita dai wannan yarinya wacce ake kira da Nusaiba ta kasance kyakkyawa ce son kowa ƙin wanda ya rasa. Mahaifinta babban sarki ne mai faɗa a ji, kuma sannan yana matuƙar son 'yarsa. Duk abin da 'yarsa ta ce a yi, to tabbas shi za a yi a cikin wannan gari. Wata rana samari da dama sukan zo domin su nuna soyayya a gare ta, sai dai Nusaiba har yanzu ba a samu irin jarumin da take so ba, saboda a ra'ayinta tana son dogon saurayi, sannan kyakkyawa, kuma sannan sadauki. Amma duk cikin wannan garin nasu ba a samu irin wannan sadaukin da take nema ba. Akwai wani wanda ake kira da Malam Musa, sai dai Malam Musa ba mutum ba ne, aljani ne, kuma sannan dodo ne wanda gidansa yake can tsakiyar teku. Wata rana ya ji jita-jitan cewa tabbas Nusaiba 'yar sarki tana buƙatar jarumi. Shi kuma Malam Musa ya kasance yana sassauya kamanni, yana iya komawa duk irin siffar da yake so, saboda tsantsar hatsabibancinsa. Haka zalika ya shirya tsaf, sannan ya doso cikin gari, ba don komai ba don ya burge wannan kyakkyawar budurwa 'yar gidan sarki wacce ake wa laƙabi da Nusaiba. Sai dai ya yi shirinsa tsaf, sannan ya hawo dokinsa, kai da ka gansa ka ga cikakken namiji, sannan jarumi. Tun a bakin hanya samarin gari da dama sukan tsayar da shi, sannan su faɗa mai cewa idan har zai koma ma ya kamata a ce ya koma, saboda wannan yarinya ba za ma ta taɓa amincewa da shi ba, saboda a ra'ayinta irin namijin da take so gaskiya babu shi a cikin wannan rayuwar. Ko kula su bai ba, saboda shi ya san kansa. Haka zalika ya ci gaba da tafiya, ya je har zuwa fadar sarki. Yana zuwa cikin masarauta, dakaru suka hana shi shiga, sannan sarki ya ce a bar shi ya ƙaraso. Da zuwansa ya tsugunna har ƙasa ya gaida sarki, sannan ya faɗa mai cewa shi matafiyi ne, kuma yana neman garin da zai zauna ne, sati ɗaya zai ya ci gaba da tafiya, shi ba wai zama ya zo yi ba. Sarki ya anshe shi hannu bibbiyu, saboda ƙasa ce ta musulmai, suna matuƙar karrama baƙo, musamman idan har baƙo tafiyayye ne. Sannan sarki ya sa aka ba shi ɗaki wanda zai na kwana, sannan sarki ya sa aka kawo mai gado da kuma duk wani abin more rayuwa da jin daɗi. Haka a kwana a tashi kullum yake, har ya fara ganin 'yar gidan sarki wato Nusaiba tana wasa da wasu ƙananan yara. Nusaiba ta ankare da wani baƙon doki wanda yake zaune a cikin wannan gidan nasu. Nusaiba da ganin wannan dokin, ta ji wannan dokin ya burge ta sosai, duk da kasancewa ba ta san cewa dokin Malam Musa ba ne, duk da kasancewa Malam Musa ba wai mutum ba ne. Malam Musa ya kasance mugun dodo ne, wanda ya shigo cikin gari ba don komai ba, don ya janye hankalin Nusaiba da kan kowane samari, ta dawo shi kaɗai take so, saboda ta kasance mace ce mai wulaƙanta samari. Duk saurayin da ya zo sai ta nuna ba ta san shi. Gaba ɗaya samarin wannan ƙauyen kowanne jin haushin ta yake. Haka ta zo gun wannan doki, ta tsaya tana shashafa wannan doki. A lokacin sai Musa ya fuskanci cewa Nusaiba tana son wannan doki, sai ya zo ya ce assalamu alaiki, yake gimbiyar wannan masarauta. Nusaiba ta jiyo ta ga wani sadaukin jarumi kyakkyawa yana kallonta. Nusaiba ta ji a ranta cewa tabbas ta samu mijin da take nema, kuma wanda za ta aura, saboda kawai ya mata irin shi ne namijin da take nema. Sannan ya ce, ko kina son dokin nawa ne? Sai Nusaiba ta yi murmushi ta ce, inda za ka bani shi, da yau da shi zan fita cikin gari na ɗan yawo. Sannan sai Musa ya ce, to kar ki damu. Sai Musa ya ƙarasa ya je ya samu dokin nan, ya mai raɗa a kunne ya ce, ina so ku fita yawo kai da wannan kyakkyawar gimbiya, sannan ka bi umarninta, kada ka cutar da ita ko da sau ɗaya. Wannan doki ya yi haniniya, sannan ya kunce ya ba Nusaiba linzami. Nusaiba ta hanshi wannan doki ta fita tana yawo cikin gari, har ta je ta dawo ta ce tabbas wannan dokin ya burge ta. Suka zauna tare da Musa suka ringa ta shirar rayuwarsu. Kullum sukan zauna su yi shira, har Musa ya faɗa mata cewa shi matafiyi ne, sannan garinsu yake so ya koma. Nusaiba ta ce tana son shi, saboda haka za ta aure shi. Nusaiba ta je ta faɗa wa mahaifinta sarki. Sarki ya yi murna sosai ganin yadda 'yarsa ta fidda mijin aure, abin da ya daɗe yana jira. Sannan ya ce to shi kenan ba matsala. Aka kirawo Musa aka bi ta shawararsa. Musa ya ce shi ma ya yadda, ya amince zai aure ta, saboda yana matuƙar son Nusaiba, tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin mace mai kyan Nusaiba ba. Kar ku manta fa Musa ba mutum ba ne, mugun dodo ne, kawai ya zo ne don ya cinye Nusaiba, saboda Nusaiba ta kasance mace ce mai ruwan ido, shi kuma Musa dodo ne, yana iya sauya kamanni ya koma duk irin siffar da yake so.
Haka zo aka shirya bikin aure. Lokacin da za a kai amarya, Dodo ya ce shi kaɗai zai ɗauki matarsa ya tafi da ita. Mutan gari kowa abin ya bashi mamaki, duk da kasancewar ba a taɓa yin irin wannan abun ba. Saboda ya faɗa musu cewa garinsu da nisa, sannan ya ƙara da cewa sarki, idan har na ɗauki Nusaiba na kai ta je ta ga iyayena, to tabbas zan dawo da ‘yarka cikin wannan masarautar, mu ci gaba da rayuwa da ita a cikin wannan gari naku, saboda ni kaina na ji daɗin wannan gari. Wannan lafazi da aka yi wa sarki, sarki ya ji daɗin wannan magana sosai, sannan ya ce to shi kenan a ƙyale su, saboda haka ya ɗauki matarsa ya tafi da ita. Suka je bakin ruwa, suka hau wani kwale-kwale, suka ringa tafiya a cikin wannan kwale-kwalen. Tafiya ta kai tafiya, sun yi tafiya sosai har kusan tafiyar awa 3. Sannan Nusaiba ta kalli angonta ta ce, har yanzu ba a zo ba ne? Ya ce mata eh. Suka ci gaba da tafiya, ta ƙara tambaye cewa har yanzu ba a zo ba ne? Sannan Musa ya ƙara da ce mata eh. Ransa a ɓace. Sannan Nusaiba ta ce, a'a, ya naga ka canja mun fuska ne? Sannan ya ƙara da ce mata, ni fa bana so ki takura min, saboda haka ki rabu da ni. Idan har an zo, ba zan gaya miki an zo ba ne? Kar ki ƙara yi min magana. Nusaiba ta yi shiru ta koma gefe, tana tunanin iyayenta da kuma mahaifiyarta. Haka suka ci gaba da tafiya. Can aka hango wani ƙaton tsauni wajejen mangariba, sai Nusaiba ta ce, na gano wani dutse. A bayan wancan dutsen akwai hanya ne? Sannan wannan Dodo ya juyo ya gaya mata cewa, eh, wancan tsaunin da kike gani nan ne gidana. Duk a siffan mutum fa amma yake. Musa kenan. Wancan tsaunin da kike gani shine gidana, kuma sannan a cikin shi zaki zauna. Nusaiba ta bayar wasa yake mata, ta yi dariya ta ce, sai ka ce wani aljani mutum zai zauna a cikin wancan tsauni ne da ke tsakiyar ruwa, dutse ne fa kana gani. Ya ce to shi kenan, kina ganin wasa ne. Suka ƙarasa inda wannan dutse yake, sannan suka tsaya suka sauka. Ya buɗe wata ƙofa. Nusaiba abin ya bata mamaki sosai, sannan ya ce shigo. Nusaiba a tsorace ta kama hanya ta shiga. Ta fara ganin ƙwarangwal ɗin mutane. Nusaiba ta tsorata sosai, duk inda ta leƙa sai ta ga ƙwarangwal ɗin mutane. Sannan Nusaiba ta ce waye kai? Sannan ya juyo a fusace cikin wata murya mai girma ya ce, ni nan da kike gani na ba mutum bane, Dodo ne, kuma na samu labarin ki ne saboda irin girman kanki da kuma irin son zuciyarki. Ya za a yi duk mazan garinku ba za su yi miki ba, ke sai ki ce sai kaza sai kaza sai kaza. To ni ba na aure ki bane dan na rayu da ke, hatta iyayenki ba su san ni ba. Na zo musu a baƙuwar fuska, saboda haka cinye ki zan. Nusaiba ta ji tsoro, ta ringa ba shi haƙuri, amma ya ce sai ya yanka ta. Sannan ya ce shi zai shiga ɗaki ya bacci, saboda haka sai da safe. Nusaiba ta ringa jin tsoro, duk inda ta leƙa sai ta ga ƙwarangwal, gashi gidan kuma ƙofar dutse ce, ta kasa buɗe ƙofar. Kawai sai ta leƙa ta kundo, sai ta rubuta wata wasiƙa, sai ta ɗora a cikin wani kwando, sai ta gara wannan wasiƙar. Wasiƙar sai ta tafi. Wasiƙar tana tafiya, sai da safe yara suna wanka a bakin ruwa, sai suka ga wannan wasiƙar ta doso su, saboda iska tana kaɗa ruwan wajen garinsu. Wannan wasiƙar sai ta doso su, sai suka ɗauki wannan wasiƙar, sai suka ga an rubuta, don Allah duk wanda ya ɗauki wannan wasiƙar kar ya ba kowa sai mahaifina, wato sarki. Ni ce Nusaiba 'yar sarki. Suka ɗauki wannan wasiƙar suka tafi zuwa gurin sarki, suka ba sarki. Sarki ya buɗe ya ga duk abin da yake faruwa. Sannan sarki ya ce to gaskiya ba zai yiwu ba, dole a tattara duk wani jarumi da yake cikin wannan gari, ba don komai ba don a je a ceto 'yata. Aka haɗa manya-manyan jarumai. A cikinsu akwai maɗinki, akwai maharbi, sannan akwai jarumi, akwai kuma mahangi. Aka haɗa su jarumai su 4. Sannan aka ce duk wanda ya fi ƙoƙari a wajen ceto gimbiya shi za a ba aurenta. Suka hau wannan jirgin kwale-kwalen, suka ci gaba da tafiya. Suka ringa tafiya, bacin tafiyar awa 6 suna yi a tsakiyar teku, sai suka hango wannan tsauni da aka yi musu kwatance a cikin wannan wasiƙa. Sai suka ƙarasa, da suka je sassafe, sai suka tarar cewa wannan gidan a kulle yake, babu ƙofa. Aka ce jarumi ya aikinka, sadauki kenan. Da ya tsalle ya samu tsakiyar gidan ya nausa, sai gidan ya rushe, ƙofa ta buɗe, sai suka shiga. Suna shiga suka haɗa karo da gimbiya Nusaiba, tana ta kuka, sai suka ɗauko ta, shi kuma wannan Dodo yana bacci. Suka ɗoro ta a kwale-kwale, suka taho suna ta gudu a cikin kwale-kwalen nan, wato jirgin ruwa. Suna ta gudu. Can Dodo ya farka bai ganta ba, ya taso yana ta lalube bai ganta ba, sai ga gidansa a rusa mai ƙofa an shigo. Ya zuciya, ya fusata, ya koma ya rikide ya zama asalin dodonsa. Ya leƙo ya hango su suna ta gudu, sun yi nisa sosai. Da ya tsalle, da ya duro a tsakiyar jirgin nan, sai da ya dara jirgin nan gida biyu. Maɗinki ya maza ya sa zare da allura ya ɗinke wannan jirgin.
Mahangi ya hango su a tsakiyar ruwa yana ƙoƙarin tasowa, maharbi ya saita kibiya ya tsula mai. Haka wannan dodon ya ƙara dare wannan jirgin gida biyu. Maɗinki ya ƙara ɗinke wannan jirgin da zare da allura. Mahangi ya hango sa, maharbi ya harbe sa, har suka kashe wannan dodon, sannan suka sa igiya suka janyo sa, suka kawo sa har gaban sarki, kuma suka nuna wa sarki ga dodon nan an kashe shi. Nusaiba ta ringa kuka, mahaifinta da mahaifiyarta suna ba ta haƙuri. Sannan sarki ya ce, to a tunanin masu sauraro wannan tatsuniyar tamu, waye zai auri Gimbiya a tsakanin maharbi da mahangi da kuma jarumi? Su huɗun nan waye zai auri Gimbiya? Muna jiran ku a comment section.